Assa- Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum yau ma na zo muku da sabon bidiyo yadda za ka ƙara ma Facebook ɗinka likes. Duk lokacin da kai posting za ka samu likes aƙalla 1K zuwa 2K. Da farko dai idan yanzu ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu albarka, don girman Allah ka danna mun comment da liking, kai mun subscribing, mun gode. Da farko za ka shiga cikin Chrome ɗinka browser, bayan ka shiga ta buɗe kamar haka sai ka rubuta www.youlikers. Yau kamar ga ta nan ta fito a sama, za ka dangwala ta, za ta buɗe ma haka. To idan ta buɗe haka, wannan na farko shi za ka dangwala ga yanan wuraren. Idan ka dangwala shi kamar haka zai kama haka. To ni already na riga dama na yi downloading ɗin application ɗin. Dan yanzu zai baka downloading, sai ka yi downloading. Bayan ya yi download sai ka dawo waje gabaki ɗaya. Sai ka zo ka shiga Facebook ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga Facebook ɗinka kamar haka, sai ka yi posting. Ya zamana kana da wani account haka, fake account ko kuma wani account wanda baka cika aiki da shi ba na family. Saboda idan ka sa account ɗinka, main account ɗinka za su iya banning ɗinsa. Sai ka samu wani account haka wanda kamar kake posting da shi amma dai ba irin main account ɗinka ba wanda ka fi ji da shi. Idan ka shiga kai posting kamar haka, bari in yi kamar haka. Barka da Juma'at kamar haka. Idan kai posting kamar haka, kaga haka bidiyon yake, kaga babu likers ko ɗaya ko. To sai ka zo nan sama inda aka ɗige-ɗigen nan, sai ka inda aka rubuta copy link. Ga yanan copy link. Idan ka dangwala copy link haka ka copy abun sai ka hito. Sai ka je ka nemo application ɗinka ga yanan wuraren kamar ni ga yanan new likers ga yanan. Za ka shiga application ɗinka haka. Idan ya gama loading ya buɗe, bari a dawo baya gaba ɗaya yadda za ku gane. Bari in yi clear data saboda dama na riga na buɗe shi ne. Bari in yi clear data sai ku ga yadda ake buɗe shi. Yauwa idan ka shiga haka, yau ma haka za a ga haka zai buɗe ma. Bayan ya buɗe maka ya gama loading kamar haka. To ya buɗe ma, to nan aka rubuta loading with Facebook sai ka haka. Already ka san dama password ɗinka da komai na wancan abun gangaɗin. Sai ka rubuta abunka kamar haka. Kamar ni dai haka zan rubuta haka. Kamar ni haka sai in rubuta password ɗina kamar yadda wancan ɗin yake haka. Haka sai in yi login. Za ka ɗan jira shi zai login. Incorrect password. Okay, ba matsala, sai in ƙarasa ban sa password ɗin da kyau bane. Kamar haka sai in sake login haka. Bai yi ba ina ga. Okay, zan rubuta shi haka. Sai in yi login. Yauwa kamar haka. Zai buɗe. Yauwa ga yana ya ce login successful. Yauwa in ya buɗe haka sai ka ɗan ja zuwa ƙasa. Ga yana rubuta likers payment da kuma IG likers. Sai ka dangwala likers payment ɗin nan. Bayan ka dangwala shi haka zai buɗe ma nan wuraren. Idan ya buɗe ma haka ga wani wuri na inda aka rubuta I am not a robot, sai ka dangwala shi wuraren. I am not a robot. To zai baka abin da ce kai verify. Ga yanan sun ce mai verify traffic light. Kamar haka sai ka dangwala wannan traffic light yake haka. Sai ka dangwala.
ka ga verify to sai ka zo nan inda ka kwafo link ɗinka wancan link ɗinka ga yanan sai ka paste ɗinsa. Bayan ka paste ɗinka sai ka submitting kamar haka. Ka yi submitting ɗin shi haka ya gama. Haka za ka ɗan jira sa ya gama rolling. Idan ya gama haka. Network ne yake ɗan jira kamar haka. Yawwa to ka gani yanzu sun ce sun tura min like 26 ga yanan a sama. Like 26 suka tura min. Yanzu sai in hito. Idan na hito sai in je cikin Facebook ɗina. Sai in je haka sai in yi refresh. Sai in je inda yake. Yawwa kun gani kun ga likes ɗin nan kwana 26. Yanan wuraren sun samu. Wannan idan kai haka, idan kana so ka yi ne za ka iya buɗe account da yawa yadda za ka yi login ɗin shi kai kullum ɗin apps ɗin ka yi login application ɗinka sai ka yi yadda nan za su.